Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu yan wana mata da matasa. Mu sani rayuwar nan ba tana tafiya yadda muke so bane a kullum. A wasu lokutan za ka ga ka kalli kamar duniya ta juya maka baya ko ba ta yi da kai. To a zahirin gaskiya ba haka bane. Kullum shi kalubale ba shine karshen rayuwa ba. Ni ma na fuskanci kalubale, na ga lokacin da komai yayi min duhu, amma me yasa ban daina ba? Saboda ina da kyakkyawan zaton cewa Allah zai iya sauya komai. A yau ina so na tunatar da ku, kada ku rena kanku, kuma kada ku yarda wani ya gaya muku ba za ku iya ba. A za ku iya. Ilimi shine ginshikin rayuwa kuma shine makama. A Sarauniya Charity Foundation manufanmu ita ce a tallafawa marasa ƙarfi da ƙarfafawa mata da kuma ba wa matasa dama su gina rayuwarsu. Idan kuna zaune kuna tunanin ba ku da daraja, to kuna da daraja. Idan kuma kuna tunanin ba za ku iya ba, to lalle za ku iya. Abin da kuke bukata shine fara ɗaukan mataki, jajircewa da ƙwazo da kuma imani da za ka iya. Ba wai sai ka jira sai gobe ta yi ba. Amma ina so ku sani, ba sai kun zama babba za ku fara ba, amma za ku fara kafin ku zama babba. Wannan shine yaƙini na gaskiya. A haka ina mika godiyata a gare ku. Na gode. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.